Gwamnatin jihar Sokoto ta baiwa al'ummar Sabon Birni tallafin miliyan 20 da kayan abinci. MDD ta mayar da martani kan sukar da Isra'ila ta yi mata a Gaza. An kama magidanci bisa zargin sukar matarsa a waya har ta mutu. Gobara ta hallaka marasa lafiya a asibitin Jamus. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Mbappe ya ce baya da tabbacin kungiyar da zai koma bayan rabuwa da PSG. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.fara'amediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraren mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na Goma Ruwan Ɓaure. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya baiwa al'ummar yankin Sabon Birni da ayyukan 'yan bindiga ya shafa tallafin sama da naira miliyan 20 tare da rarraba magunguna da kayan abinci. Ya kuma yi alkawarin ɗaukar nauyin kuɗin maganin mutanen da suka ji rauni sakamakon hare-haren 'yan bindiga a ƙaramar hukumar da ke jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne bayan ziyarar da ya kai tare da Sanata Aliyu Amako zuwa karamar hukumar domin jajintawa mutanen da hare-haren 'yan bindiga suka shafa. A sakon da ya wallafa a shafin sa na X, gwamnan ya ce zai ci gaba da tallafawa al'ummar yankin tare da kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a faɗin jihar. Ya kuma bayyana damuwa kan faruwar hare-haren inda ya ce yana matukar kaduwa a duk lokacin da aka samu aukuwar hare-haren 'yan bindiga a wani yanki na jihar. A cewar sa gwamnatin ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen dakile matsalar rashin tsaro a jihar Sokoto. Ahmad Aliyu ya kuma ce za su ci gaba da tallafawa jami'an tsaro inda ya sanar da ba su motoci 100 da kuma horas da 'yan bijilanti 2000 domin su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro a jihar. Ya ƙara da cewa zai baiwa 'yan bijilanti babura 700 domin sauƙaƙa ayyukan su ƙarƙashin kulawar hukumomin tsaro. Hukumomin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun mayar da martani ga sukar da Isra'ila ta yi musu cewa su ne ke hana ruwa gudu wajen kai kayan agaji a Gaza. Sun ce akwai dalilai masu yawa da ke kawo cikas ga ƙoƙarin da suke yi na kai kayan agajin, ciki har da rashin tsaro da lalacewar hanyoyi da kuma tsaikon da ake samu a shingen bincike. Nebal Parsak, kakakin kungiyar bada agaji ta Red Crescent a Palestino, ya ce kungiyoyin bada agajin na yin iyakar kokarin su wajen samar da kayan agaji ta mashigar Rafa, kuma daga lokacin da aka fara faɗan zuwa ranar 30 ga watan Disamba sun samu manyan motoci kusan 5,280 makare da kayan abinci da ruwa da kuma magunguna. Jami'an lafiya a Gaza sun ce mutum 162 aka kashe cikin sa'a 24 na baya-bayan nan a jerin hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hare-hare ta sama sau 100 akan cibiyoyin kungiyar Hamas a cikin kwana ɗaya da ya wuce. Ana dai sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken da wani babban jami'in diplomasiya Joseph Borrell za su je yankin a yau Juma'a domin tattaunawa akan halin da ake ciki. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta kama wani magidanci mai shekaru 43 kan zarginsa da hannu a mutuwar matarsa mai shekara 42. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Dungus Abdulkarim ya tabbatarwa BBC faruwar lamarin, wanda ya ce suna kan gudanar da bincike a kai. DSP Dungus ya ce mutumin na tare da matarsa a ɗakin su a lokacin da aka soke ta a wuya, lamarin da ya sa ta yi ta zubar jini har rai yayi halinsa. Lamarin ya faru ne a Damaturu bayan da al'ummar rukunin gidajen New Bura suka tashi da lamarin mai ratsa zuciya bayan gano gano matar yashi a gidanta da yanka
yanka ta a wuya. Mai magana da yawun 'yan sandan ya ce rundunar ta fara gudanar da bincike game da mummunan lamarin domin gano mutanen da suke da hannu. Ya ƙara da cewa duk da cewa yankan bai kai ga makogoron matar ba, amma ya shafi jijiyoyi da ke kai jini zuwa kanta, ta yadda babu yadda za a yi ta rayu. Ya kuma ce kawo yanzu bincikensu bai gano abin da aka yanka ta da shi ba. A cewar rundunar, ma'auratan ma'aikata ne a jami'ar Yobe da ke Damaturu. Mutane 4 ne suka mutu a gobarar da ta tashi a wata asibiti kusa da Hamburg a arewacin Jamus. Da misalin karfe 10:45 na daren Alhamis agogon kasar, gobarar ta tashi a hawa na 3 na asibitin Helios Clinic da ke gundumar Weizen. Akalla mutum 20 ne suka jikkata, kuma 'yan sanda sun ce adadin waɗanda suka mutu ka iya fin haka sakamakon munanan raunukan da suka samu. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan kwana-kwana da ma'aikatan ceto 140 na ciki da wajen gundumar Weizen su ne suka yi taron dangi domin kashe gobarar da kwashe marasa lafiya. An yi kiyasin gobarar ta janyo asarar kusan euro miliyan 1, kuma tuni hukumomi suka fara gudanar da bincike kan musabbabin tashin gobarar. Asibitin Helios dai na ƙarƙashin kulawar asibitin koyarwa ta Hannover Medical School, kuma shafin intanet na asibitin ya ce suna da akalla ma'aikata 750 yayin da suke kula da lafiyar mutum 42,000 a kowace shekara. To a fagen wasanni kuma, dan wasan gaba na PSG Kylian Mbappe ya ce har yanzu bai kammala tsayar da shawara kan makomarsa ba, domin kuwa bai tabbatar da kungiyar da zai koma taka leda ba daidai lokacin da kwantiragin ke karewa a kungiyar ta birnin Paris. Mbappe, wanda shine kyaftin din tawagar kwallon kafar Faransa da kungiyar tasa ta PSG mai doka gasar Ligue 1, yanzu haka akwai kungiyoyin da ke zawarcinsa, sai dai an fi alakanta shi da Real Madrid, lura da cewa sau biyu kenan bangarorin na tattaunawa kan yiwuwar komawarsu Santiago Bernabeu, amma ana samun matsala. Mbappe, mai shekaru 25, tun a watan Yunin bara ya tabbatar wa PSG cewa ba zai sake amincewa da tsawaita kwantiragin zamansa a Parc des Princes ba har na tsawon watanni 12 kamar yadda kungiyar ta bukata. Da yake zantawa da manema labarai bayan nasarar su ta lallasa Toulouse da kwallaye 2-1, Mbappe ya ce a bana yana da cikakken kwarin gwiwar iya yin gaban kansa wajen yanke hukuncin kan makomar tasa, amma har yanzu bai tsayar da kungiyar da zai koma da taka leda ba. A shekarar 2017 ne PSG ta sayo Mbappe daga Monaco akan farashin euro miliyan 180, kuma tun a kakar wasa ta 2022 ne ya kammala wa'adinsa, amma ya sake tsawaitawa da shekaru 2 bayan bukatar hakan, hatta daga shugaban kasar ta Faransa Emmanuel Macron. To duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai kwakwalwa Nura Muhammad da ma daukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ne a shirin lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kwana lafiya mu kuma yi hutun ƙarshen mako lafiya.